maka mai haka wasu san menene manufar su ba saboda haka sun kira ne su yi bankwana in case wani abu ya faru sai na ce to shikenan dai ai abin da aka je domin shikenan Allah ya sa mu dace to bayan kaman minti 30 haka sai suka sake kira sai suka ce wai an fa fara harbi amma yanzu suna ana harbi sama ne sai na ce musu to nan za ku tsaya ko ko za ku ce gelle su ne suka ce ai yanda aka yi ma Husainiya tawanya bayan da za a yi wani ya iya fita amma dai za su gwada su gani in za su iya fita din sai su gwada fita sai na ce to shikenan to sai a gurguje sai na shiga na yi wanka na fito da niyan cewa mu ce zariyar nan ina fitowa sai suka sake kira suka ce ai an fara kashe dan uwa sai na ce subhanallah mutum nan aka kashe suka ce ba za mu iya sani ba na ce me yasa suka ce ai yanzu an zo da sun zo da sabon salo duk wanda suka kashe ba sa bari dauka suke sai suka turo mani wani hoto gashi nan an kashe kaman mutum biyu haka sojoji suna rike da kafansu suna jan gangan cikin a ƙasa haka sun shiga cikin wannan wajen mangwaloli din nan suka kashe ba sai na ce to amma ku da kuka ce za ku je kuwa su malam kariya in kuka tsaya nan a Husainiya zai zama cewa abin da kuka je yi ba shi kuka yi ba ina ganin inda yadda za a yi ku tafi gyaje su ya zama cewa an samu yan uwa da yawa gyaje su zai fi zama wato ya zai fi bada muhimmanci ne sai suka ce to za su gwada yin haka din in ya yi to na ce waya kenan sai kuma malama ta kira sai ta ce mu amma biyu kin ji abin da ake ciki na ce yanzu yara na su kira ni sun gaya mu ta ce suna ina ne na ce suna nan a Zaria sai ta ce to shi kenan kina da data na ce ta ce to a sanar da yan uwa wanda duk ya shi ya bada rai ma addinin Allah to ya shigo Zaria sai na ce to insha Allah to ma sai na sake bada kuɗi na ce a karo mani data din dan ta ma yin magana take cewa in ba ni da kuɗi ta turo mu sai na ce ba damuwa to ina idan da sallah sai na gaggauta ba ma ina tsiri ba na yi salloli sai muka sai na kira karamin cikin su wanda shi ne rage a gida Ali sai na ce mishi ka zo mu tafi to mun fita dan na tafi da ƙananan yara na mata haka na da umita da sadiqa to mun fito daga gida mun sha kwana kenan sai suka sake kira sai suka ce yanzu ba irin harbin da ake yi ba ƙaƙƙautawa a yin shi ake kuma da makamai kala-kala sai ya ce mun saurara da kyau za ki ji na ce ai ba ma sai na saurara ba ina ji sai ya ce mun to za ki ta hostel sai na ce a kai ma ta san zan yara a bakin titi a turo wani ya zo ya zauke su mun za mu wuce to mun yi so za ya yi misalin ƙarfe uku dai ba ta yi ba ko da muka iso muka shiga gidan su malam sai muka gaba a kowa ba motocin su malam ba harisawa ba in banda mutum da yadda yake gadi ke sun shigowa din nan ba kowa a gidan ba yake tambayan shi na ce lafiya na mutane gidan ya ce shi bai san inda suka in ce kowa da kowa su tafiya ya ce ne na ce sun ka fi sa su gane ya ce ai lokacin sa su gane ba sai na ce to sai muka shiga cikin gidan nan je na zauna ko miki biyar ka yi lokacin da malama kuma da sun shigo da su fatima da su haka kowa ya zo sai ya ce mani na su malam na su duka san yi da su karfi da haka ne ni ma na zo na ji da gida da su haka dai su so ci na da shigowa haka sun ɗan taro a wurin sai ga malama ta hannu ta shigo ita ce gaba sai yaran ta haka suna yin ta a baya to ina ganin fuskan ta dai haka sai mu ta ɗaga ranar na haka sai ta wuce kuma ba haka da ta yi ba sai na kare su zainab sai na ce ni na ce a zaki ce haka na ce kun taɓa ganin mala ya ji darar da tsakara na haka dole su mala sun je ban kwana ne to shi ke nan dai suka wuce cikin gida bayan 'yan mintoci sai malama ta sake fitowa sai ta ce waɗanda ke nan yanzu nan kun zo da niyyar menene kun zo za a ba ta rai ne ko ko dan yana da wuya ya zama wanda ya zo yau zai koma gida saboda haka idan wata wadda take ganin cewa ba ta shirya ba kara ta tafi gida kowa ne ya ce ya shirya
sai ta ce to shikenan insha Allah nan da ɗan mintoci mala ya ce lalle za a duka za a je sa duka kowace cikin wata shirya sai na ce masu malama mu je sai mu je a shirya yadda za a yi a tafi to har za mu fita haka sai hamda ya wuri ya shigo shahid sai yake cewa kada a fita tukunna sai malama ta ce danni sai ya ce a dan dakata da ya tukun to sai dan ja ta gefe ba mu san me suka ce ba sai ta ce mana mu dan dakata to sai suka shiga ciki to bayan mintoci kuma sai aka zo aka ce to mu fita yanzu wani ya shigo daga waje sai ya ce su malam sun fito sun ba da kyamara da abubuwan da za a je Husainiya da shi saboda haka duk waɗanda za su je Husainiya ɗin su fita to sai muka fita da ku muna fita sai muka je muka ce a jejjera motoci haka yadda su malam suna zuwa suka wuce sai mu bi su a baya to nan ne muka yi ta zama kai ƙarfe biyar aka yi shidda aka kira sallar maghrib shiru ne malam ba su fito ba muka yi alwala muka yi salloli to ana cikin sallar sallolin nan kawai sai muka ji sabon abin nan na harbe-harbe a Husainiya to a lokacin ma wata sista take gaya mun ta ce ta ji labarin an ce duka yara na su wajen bakwai da suke Husainiya wai an ce duk sun yi shahada sai na ce kin je ne ta ce min a aba ta je ba amma yaran ta samu na sai na ce to Allah ya ji kansu kun ma ai ba su yi ramu kai to muna nan har aka yi sallah muna ta jiran burazu su fito su ba mu information akan me ake ciki wani brother ya fito haka dai ana ce mishi malam Ibrahim na ce mishi me ake ciki ya ce wallahi shi ma bai sani ba an dai yi sallah malam ya yi briefing mutane akan abin da ke faruwa a Husainiya amma dai ba wani kaman me ya kamata mu yi sai muka ce to kuma ranar sai ya zama an yi sanyi wani irin sanyi wanda wato sanyin sai wanda ya kasance a wurin zai iya wato fahimtar wato tsananin sanyin da aka yi a wannan daren haka to kuma mu da yake ba mu taho da shirin jin wannan sanyin ba ya zama cewa muna cikin kunci haka to da yawa daga cikin yan uwa sai suka tafi can bakin titi wajen baladin din nan da niyan su sha dan ruwan zafi haka saboda a cire sanyin a jiki to suna cikin wannan suna zagaye da mai shayin a nan aka sa bomb din farkon da aka jefa a wurin mu kuma mun shiga gidan malam Abdullahi dan Ladi wajen matar shi mun ma mu dan samu ruwan zafi din mu sha muka ji saukan wannan bomb din na farko sai da ƙasa ta girgiza sai muka sassa hijabin mu muka fito da hudu muka ce me ya faru wannan duk daga Husainiya ne sai aka ce mana a'a nan ne bakin titi sai muka ce to dun mu tafi can muka ruga da gudu sai ma muka gamu da burazu suna kwaso shahidai haka ana taho da ana tahowa da su sai ana ce mana akwai sistoci su ma da suka shahada a wurin amma ba sistoci a wurin da za su kwashe su sai muka ce to mu je can din sai mu je mu ɗauko su to kafin mu isa sai muka iske wasu sun riga mu har an ɗauko su haka a lokacin muka iske wannan yaniyan da sai baƙar wajen malam Abubakar Abdullahi Sokoto da ƴar wajen Fatima Nuriya an ɗauko su ranga-ranga haka za aka wuce mu da su to sai muke cewa wannan yarinyar ko yanzu ta gama ba mu slogan a nan lokacin da aka fara ba da slogan a nan wajejen kofar gidan malam din nan ita ta yi ta ba da slogan amuryar ta ya shaƙe to amma gashi nan za ta fi ita kuma wannan dan ita Nuriya da mutum a wurin tana cewa yau ba da za ta rasa kafarta sai nake cewa duk wanda ke son shahada ya tafi Husainiya a can ake shahada mu nan ba abin da ke faruwa to da aka yi haka din kuma sai ita din aka harbe ta a kafa ita waccan da ta ce shahada za ta yi ta shahada wadda ta ce kafa za ta bada aka harbe ta a kafa to tun daga nan fa aka fara wannan kamar yadda na ce ba labari ba ne wanda
mutum zai iya bada ruga a takaice dai zan iya cewa daga lokacin da aka fara harbin nan karfe 10 saura zuwa sai kaga kayan cikin shi ya zama ba me ya faru ko kaga gefen mutum haka ya narke mun kasa gane me yake faruwa in bullet ne misali zai shiga ne haka kaga dan rami haka inda yake zai yi amma kana tsaye tare da mutum kawai sai kaga ya narke ya yi haka kwaiyin suke sa harkowa me suke yi ba mu iya ganewa akwai To wannan mun dauka shine wato karshen tashin hankali da zamu gani amma zuwa lokacin asuba da aka zo aka ce to daman kafin lokacin asuba din an dinga cewa ya kamata wadan susu a rika rabuwa masu sai ka ga wasu sun dan koma gefe saboda ba ruwa sai dai a yi taimama wasu su yi sallah raka'a biyu su dawo su ci gaba da yake yan uwa ba wani wanda yake da kowane irin nauyi na makami don haka abin da aka dinga yi shi ne mu sistoci muna zuwa muna cikin yan tsakoyi haka muna ba su yan uwa maza su kuma yan uwa maza saboda su hana sojoji isowa kofar gidansu malam su zo su yi ta'asa sai su a ta jimansu haka to kuma cikin ikon Allah tun daga kusan karfe 10 din nan har lokacin sallan asuba ba su iya shigo layin gidan malam din ba da wannan jifan da ake yi na tsakoyi ana takabar kuma aka samu taimako suka zo da mics haka mawakan harka irin su ke mashi haka suna ta ba da slogan haka yan uwa suna ansawa amma zuwa lokacin da aka ce an kira sallan asuba duka yan uwa da muke wurin duk da cewa ana ta wannan ta asa din sai muna zato cewa ba za su yarda gari ya waye ya zama cewa ana Allah ya waye za su bar wurin to wannan shine zan ce raunin da yan uwa suka samu saboda da gari ya waye aka ga cewa ba wai ba su da niyyar su bari bane A'a an karo musu reinforcement an karo motoci an karo sojoji an karo tankoki an karo bindigogi dan cikin daren nan ba irin wannan bindigan wanda ake turawa wanda in sun sa mashi bullet haka nan haka kawai suke juyar shi kan shi yake da kansa yake harbawa amma da sake zo da shi to da yan uwa suka ga wannan sai na ga wasu yara ƙanana haka mata yara ne matasa haka ɗaya za ta kai kamar kila shekara 9 ko 8 don sani ba ɗaya kuma ta ƙasar ƙarama ce sosai suna tsayen ɓangaren mu kuma muna nan ɓangaren haka sai in nemi su magana ina ce musu su tashi daga wurin suna kwankwance ne sai nake ce musu su tashi daga wurin su tashi daga wurin saboda ƙaran harbi ba su jin abin da nake cewa to sai na yi ƙoƙari na tsallaka gefen su da na ce sai na yi musu magana na ce kuwa ku ji ina ta ce muku ku tashi ku tashi ku tashi ya suka ce an harbe su ne ba su iya tashi ba to da na ga ƙananan yara ne sai na yi tunanin bari zan iya ɗaukar ta haƙi to na kama ta haka na yi yunkura sai na ji ban iya ɗaga ta ta yi wani irin nauyi na yi na yi tsagata na kasa sai na ɗaga ido haka na kalli ɗayan ɓangaren gawa zai taimake ni kawai sai na ga yara na tsaye a wani ba sai yadda aka yi suka zo wurin ba
sai na ce musu ku da aka ce kun shahada ya aka kuka zona wannan su kuma su ma ba su ji sai ina nuna musu na ce za mu dauki wannan wani ya tsallako za mu kwashe yaran nan to dai daga cikin su sai ya kokari haka ya tsallako to daidai lokacin da zai tsallako haka an bude wuta sai ya bade a gaba na sai na dora hannu haka akan sai ya rarrafo ya tsallako ya zo gaba na sai ya mun haka ba a same ni ba sai na ce to masha Allah kama mu dauke su da ya kalle ta haka sai ya ce ai mace ce sai na kalle shi na ce yanzu kai a nan wurin ka ga wata mace da namiji daban na ce a yau din nan akwai wata mace daban namiji daban na ce to muna da zaɓi biyu ko mu tsaya nan a kashe mu tare da su ko kuma ka gama mu dauke su sai ya ce to sai ya duka sai ya kama wajen kafanta haka ne kuma sai na kama na sa hannu haka a kirjinta muna daga ta sai jini ya yi tsartuwa haka sai ya wanke fuskan shi sai ya koma ya ajiye ta sai ya zauna sai ya kama kuka yana ce kuka me kake yi sai ya ce to yanzu wannan ɗan yarinyar da Allah mai ta yi sai na ce to wanda ke ciki me ya yi ka san masu ciki nawa aka kashe daga ke zuwa yau kake ta magana yar shekara ta ba na ce kama ta kawai kama mu tafi daure ya sake miƙewa ya kama ta sai muka wuce muka shiga wani gida muka je muka ajiye ta yana ta kuka ne da muka fito kafin mu shiga wannan gidan mu sauke ta mu dawo har sojojin sun yi so gidan malam kuma suna wani irin harbi ne na hauka kawai suna kakkaɓe abin da duke gabansu ne ko ina kawai ga wani take gani sai na ce mashi inda yanda za a yi ka je ka zagayo ka sami hanyar ka zagaya tun da yan din zuwan ku nan shi ne ku ba su malam kariya kusan yadda za ku yi ku zagaya ku koma kofar gidan malam ni a nan daga nan ban iya na gaji ban iya ma zan zauna a nan wurin ya ce nan za ki zauna na ce sai ya ce sai to ni ne da yake ina zaune haka shi kuma yana baya na haka nike mai magana ban sani ba ya tafi bai tafi ba Allahu a'lam ni dai ban san me ya faru ba na dai ce mashi ya tafi to kawai sai ga wani brada shi kuma ya tsallako shi ma da gudu sai ya tsaya a gabana sai yana cewa shi ya sa ma na ɗauka shi galibi ya bar wurin tunda da ya taho sai da ya tsaya a gabana sai yake cewa akwai wani brada nan ga wata sista an harbe ta jinin wannan yarinyar da ya zuba haka a jikinmu sai na ce mashi ba a harbe ni ba wuce ka tafi abinka sai ya ce min a'a malama ki bar wurin nan it is not safe sai na ce mashi to haka ku fada a gabana jini na ta zuba daga mara shi haka sai ya kalle ni ya ce min wai malama ki taimake ni sai na ce mashi ne zan baka sai ya ce mashi in za ka iya ka kama rigar ka sai ka daure cikin sai ya kama gefe da gefen jacket din shi sai ya daure cikin shi sai na ce mashi to juya ka kiba sai ya juya haka sai ya kiba wajen bayan jacket din haka ya duya ya huji alamar inda bullets din suka shige shi sai na ce mashi yanzu aka iya gara ba ka shiga nan gida sai ya ce to sai yana jan ciki haka saboda bai iya dagawa kan ruwa wuce sai yana jan cikin shi ya shiga cikin gidan to a daidai lokacin sai ashe sojojin suna ganin mu haka sai suka fara harbi haka sai na ci jikin bango fafafafafa haka sai ɗago kai haka da na gani sai na tafi a kan kwanta a ƙasa
to tafiyan da nayi shi yasa ya zama bullet din sai sun bugi bango haka sannan sai su sauko sai su zuku haka a baya shi yasa ya zama duk harbin da ke jikina ta baya ne haka suka shiga saboda ban kwanciyar da nayi haka to kusan dai ni karshen na labarin kenan tunda ni bayan nan na dauka saboda ni abin da na gani kenan cewa bayan nan sai na sashi na shiga cikin gida to su suke ban labari suka ce kawo ne aka yi wasu burazu guda biyar suka dauko ni suka shigo da ni cikin gida su kuma sai sojoji suka biyo su suka zo suka harbe su a cikin waɗanda na gani din har da wannan wanda yace to me gare mu na ce mishi muna da Allah saboda na gane shi da rigular sani da ke kan shi da suka shigo cikin gidan dan lokacin da aka zo za a fitar da mu lokacin ni da nan ga na shigo gidan sai naga kaman ba kowa a cikin gidan amma lokacin da aka zo za a fitar da mu sai naga cikin gidan cike da gawawaki sai nake ce sai lokacin suke mun bayanin cewa ai waɗannan da waɗanda aka shigo da su masu rauni da waɗanda suka shigo da ni su ne sojojin suka biyo da suka zo duk wanda za su harba direct a nan suke dora mishi jirgin da yaro da babba da mace da namiji har waɗannan 'yan yaran da wannan 'yan yaran da yarinyar da muka shiga da ita a nan aka harbe ta dukkansu ga baki ɗaya da muka fito babu wanda ba kan shi aka fasa ba saboda haka tunda na ga wannan daga cikin gida sai na rufe ido na haka haka aka rike hannuna ana tafiya da ni muka fito sai da suke ce me yasa na rufe ido na ce ban san gangan cikin yara na ne na fi son in tafi kawai ya zama ban gani ba to sai da muka fito sosai mun yi nisa sannan suka ce mun yanzu ba komai sannan na buɗe ido na to wannan dai shi ne a takaice abin da muka gani duk da an tsatsallake abubuwa da yawa saboda dunkule shi ya zama abu guda amma daga baya na riƙa tambayan kaina ban sani ba ko wani ya taya ni lura da wani ranar nan da aka yi wannan waƙiyar ranar da za a sa tutar maulidi ne amma mun lura da cewa duk wanda ya ce kariya cikin kariya fa kama bala'i ne na karbala za a sake aiwatarwa a nan na sake kallo motunan na sake kallo da wuya ki ga wani mutum daya a cikin dari wanda ba baki ya sa kuma alhali duk mun san cewa tuta za a sa na mutum a ranar ake cire bakin tuta ake cire bakaken kaya amma a haka yan uwa tun daga gidajen su suka sa bakaken kaya da niyyar cewa za su je wurin nan su tare yanzu sun san cewa idan suka je za su tsaya a bayan Imam Husaini har sai sun ba da duk abin da suke da shi da wannan niyyar yan uwa suka shiga kuma abin da suka je suka yi kenan da mutum yana bukatar ne ya dukin ba wato ya kalli baya ya ga abin da ya faru a ranar yara da manya akwai tsofaffi waɗanda aka ce masu su kauce yana jira a lokacin yan uwa da yawa in ka gamu da nan uwan ka tambayar shi kake yi kana ce a kai kana nan tukun na baka tafi ba wanda yake tunanin zai fita duk wanda ya fita ya san ba ƙaramin mukjiza ba ne fita saboda haka abin da nake ce mana shine abin da shahidan zariya suka yi da yan uwa waɗanda suka shiga zariya a wannan ranar shi ne ya kamata kowane ɗayan mu ya zama cewa ya kasance a cikin shirin ya faru ko da yaushe wannan ko kana cikin gida ne ko kana gida ne saboda zai tsare babu wani wanda ya mika ma Allah subhanahu wa ta'ala al'amarinsa ya sha ba a yi ba a da kuma ba za a yi ba nan gaba sannan wani abu da za mu kiyaye shi ne
idan muka dubi al'amarin da ke faruwa a cikin al'ummar nan a yau muna iya cewa eh haka ne da gaske ne sun lokacin da aka afka mana sun yi murna suka ce Allah ya kara Allah ya kara in Allah ya amsa ya kara din baka san a ina zai kara ba yana iya kara a inda ya da ko ya kara a wani wuri daban abin da ke faruwa kenan Allah ya amsa ya kara amma akan wa ya kara a kansu ne kadai akan mu duka ba mu huta ba ba su huta saboda haka abin da nake kiran mu mu yan uwa akai shine mu zama daban da su bala'i ya daina afka musu muna cewa Allah ya kara lokacin da su Sayyid Ahmad Allah ya kara musu daukaka suka yi shahada wani makwabcin su mallam ya ce wai Allah kara mallam yake ba mu labari a majalisi ya ce da yace Allah ya kara sai matar shi ta shirya da yaranta za ta tafi ko kauci ne ko ina ne ko Gombe ne akan hanya lokacin ana crisis din wannan Boko Haram din sojoji suka tare motar sai direban yake tsayawa sai sojoji suka buɗe wuta da suka buɗe wuta sai suka kashe ɗiyar shi guda suka harbi matar shi mallam gaisuwa ko wanda su mallam suka ce sarfaciya suka yi kun ce mana Allah kara ku mun zo gaisuwa ba abin da suke gaya mana shine idan mutum ya bi mu da kyari to mun mun shi da alkhairi ko ba za mu je masa gaisuwa ba ba za mu ce Allah ya kiyaye ba kada mu ce Allah kara dan har yanzu fa ba mu huta ba shekara biyar da wannan waƙiyan har goben ji ta harin mu ake ba mu huta ba a kasuwa ba mu huta ba a gida mun je gona ba mu huta ba ko wanda ya yi harbin yakan ce kai dan shiya ne ya kyale ka dukan mu ake yi mu idan muna son ya zama cewa an samu sauyi dole ne ya zama cewa na farko bayan mun zama mu ne sauyin to kuma ya zama cewa mun tallata aikin alkhairi yadda zai zama sun taimaka mana a cikin samun riba wato na aikin alkhairi din sai ya zama a dunkule muke tafiya kuma burin mu daya shine mu samu yarda Allah subhanahu wataala to da wannan ne zai zama cewa mun samu sauki su ma sun samu wala Allah ya kara da muke ta cewa shi yasa har yanzu mu ma bamu samu saukin ba Allah subhanahu wataala ya kawo mana karshen wannan bala'i da wanda ke ake bin mu da shi da wanda ake bin su da shi Allah ya sa mu ga karshen wannan ya dawo mana da jagoran mu ya karbi shahadan shahidan mu ya ba marasa lafiyan mu lafiya sannan kuma ya taimaka mana ya zama cewa ka shayin da ƴan uwa za su sha amma kai abin da ka iya shine ka tura ice to in wannan ka tsayu a kai to kana yi harkar nan aiki in ka baka komai zaune kawai kake sai dai ka ji wa'azi to kana yi wa imamul hujja saddu kada mu yadda wani daga cikin mu ko da ni ce ko kai ne ko ke ce da zama cewa ga mu muna sa hijabi muna kiran kanmu yan uwa amma mu ne imamul hujja saddu akan ayyukan saboda ba abin da zai ciyar da harkar gaba sai aiki a ɗaiɗaikunmu da a dunkule kina iya warewa ki ce ke kaza za ki riƙa yi kuma wannan in kika yi iyakacin ƙoƙarinki kenan amma har kuma wasu mallam suke bayani cewa a cikin akwai step na ƙoƙari akwai mataki-mataki na ƙoƙari kila idan matakin wannan matakin kike idan kika sai ki daure kwara biyu ki ce to ni iyakacin abin da zan iya ke sai ka kure maleji na ƙoƙarinka kuma ba aikin da ake ma Allah ya tafi da sauki ba abin da za ka ce shi wannan abin za ka yi shi bisa lillahi ne amma kuma sai ka yi shi da gama salin halin ba matsala ba zai yi ba za ka yi za ka fuskanci matsaloli kuma a haka cikin tare da matsalolin za ka tafi sumala suka ce mana ba a tsayawa a ce sai an kiliyarin matsalan babu ba a sauran matsala sannan za a tafi ya ce in aka yi haka sai a tabbata a wurin tare da shi ake tafiya har sai shi matsalan ya gaji ya tsaya a wurin sai kai ka wuce ka ci gaba da tafiya in ka sai ka
na gaba shi ma sai ka tafi tare da shi har inda ya tsaya shi ya zama kodayo shi matsalan shi ke tsayawa kai kana ci gaba da tafiya wannan shine Allah subhanahu wataala ya kasance tare da mu ya ba mu ikon daurewa da cijewa ya kuma mu sabati da juriya sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa alihi tayyibin